Don haka tun da yanzu duk cikin mawaƙa mata ke ce a gaba. Sumayya na can Australia a mata aiki. Sai ya kamata ki daure ko in ce ki yi ƙoƙari ki waƙa mai daɗi. Insha Allah zan yi waƙar da ko Sumayya ba za ta yi irinsa ba. Ke dai kawai in ana maganar murya da waƙa ki daina cewa za ki fi Sumayya, ki dai yi ƙoƙari ki waƙar ki mai daɗi. Kuna ji ko? Waya ta ce aka nema aka rasa. Kuma da yiwuwar ɗauke ta aka yi. Za mu caje ku ɗaya bayan ɗaya duk wanda muka samu wayan nan a wajensa, ma'ana shi ya saci wayan nan. Sai ya gwammace wasa ba ta haife shi ba. In maza ka je. Ina mai ƙara tabbatar muku, muddin aka samu mutum da wayan nan, to fa ya san abin da zai biyo baya. Kai maza ka kai wayan dan uban kana gaya maka. Karkala. Kai ku zo mana. Ana muku magana. Ai fa sai dai mu yi wa Allah godiya domin Sumayya tana ta ƙara samun sauƙi. Kai amma na ji mutuƙar farin ciki da aka yi aikin nan. Aka yi shi lafiya. Wallahi ni har na ƙagara ma ina so in ji maganar ta. Za ku ta iya magana? Umma ba na ce za ta iya magana ba saboda har yanzu akwai sauran filasta a jikinta, sannan wayannan likitocin sun gindaya mana sharuɗoɗi, sun ce a batta ta ɗan huta kafin ta fara magana. To, ai shi kenan, Allah ya ba ta lafiya cikin gaggawa. Ahun umma kin ga irin karrama wanda mahaifin Firisdo ya sa aka yi mana a ƙasar nan kuwa? Daddy. Yes. Sumayya ta samu lafiya. Yanzu duki ta kiran take gaya mu. To alhamdulillah, amma baka ga Alhaji Hali ba ne? Wannan na kallon wannan, kallon wannan. Ya ake ciki ne? Ina magana kuna kakkai. Ko kuma din ya mutu ne kuke boye min? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.